Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu na Instagram Twitter TV. Muna roƙon yan uwa ku danna mana alamar subscribing sannan ku yi mana like kuma share. Mun gode dan uwa. Mun zo muku da wato ainihin wani bidiyo ne, wani application ne wanda zai baka dama ka samu almost kuɗi har zuwa 2000 har fiye da ma 2000. Wannan ba kowane application bane ba, illa PalmPay application. Waɗansu sun san wannan application amma waɗansu ba su sani ba. So dan ganin yacce zaka samu wannan abu dan uwa, ka biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen bidiyon nan, ka kasance da mu dan uwa. Mun gode. Ba ta ɓata lokaci ba, akwai link da zamu ajiye muku a ƙasan description, sannan mu kuma namu link din yana cikin WhatsApp, zamu zo mu shiga cikin link din namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani link din namu yana budewa. So dan uwa, kamar yadda kake gani bayan ya bude maka kamar haka, so sai ka zo inda aka saka fill in your phone number here. To sai ka zo ka sa number wayarka a gurin nan inda aka saka a nan gurin. Bari mu nuna muku. Sai ka saka number wayarka a nan. Bayan ka saka number wayarka a nan, sai ka zo ka danna get now din nan na ƙasa kenan, na ƙasa sai ka saka get now din nan. So dan uwa, kamar yadda kake gani bayan kai haka, so zai baka dama ka download din application din. So bayan ka download din application din, sai ka ƙara saka wannan number da ka saka, sai ka yi register. Kana yin register za su baka naira 100 a take a gurin, za ka sai kati da ita. So ba ta ɓata lokaci ba, mu mun yi riga mun yi register da wannan application din, muna da shi. Za mu zo mu shiga cikin application din namu, mu nuna muku yadda za ka samu 2000 da muka gaya muku tun daga farkon bidiyon nan. So dan uwa, kamar yadda kake gani ga application din yana buɗewa, PalmPay application. So kamar yadda kake gani bayan ya buɗe maka haka, ka yi register successfully. So za mu nuna muku yadda za ka samu wannan shi 2000 da muka gaya muku. So sai ka zo ka danna inda aka saka mo din nan, mo. So bayan ka zo ka danna inda aka saka mo, sai ka zo ka danna inda aka saka ATM din nan, dan waya. Kamar yadda kake ganin gurin da muka danna wajen ATM ne zaka cire kuɗi. So dan uwa, ba ta ɓata lokaci ba, kana zuwa gurin nan za ga sun baka 1700 da naira 50. So yana cike 2000 za ka cire wannan kuɗin. So dan uwa, kuma abinda ake bukata shine a gurin nan zaka inviting din mutum 5 new users. Kana inviting din mutum 5 zaka cire 2000 nan dan uwa. So wannan abu ne mai sauki dan uwa, ta yace zaka inviting din mutum 5. So ba ta ɓata lokaci ba, idan kana da ma layuka da yawa, ko kuma kana da misali kana da MTN Etisalat 9 mobile, sannan kuma kana da waya guda 2, so duk zaka iya register, sannan sai ka samu mutum ɗaya ka gayyace shi. So kana gayyatar mutum zaka haɗa wannan kuɗin. In kuma kana da abokanai wanda zaka tuttura musu, ko ka tuttura musu sai su register. Ba tare ɓata lokaci ba, sai ka zo ka danna inda aka saka invite now din nan, invite now. Kana danna inda aka saka invite now din nan, so bayan ka danna inda aka saka invite now din nan, akwai inda aka saka WhatsApp, Facebook, so Zanda. Ya danganta, in a WhatsApp ne kana dannawa zaka tafi ka tuttura abokananka, kana tura mutum 2 kawai ka ce ya register. Kana yin register zaka zo ka cire kuɗinka. Dan uwa, anan zamu kawo muku ƙarshen bidiyon nan. So muna roƙon ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, ku yi mana share. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.